Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu nan abin da ya faru a safiyar yau. Turkashi wa iyazu billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu nan safiyar yau wannan abu ya faru. Fitacce ko kuma dai in ce shahararre. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Turkashi. To masu sauraron mu, ku bai mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ganin yadda wannan abu ya faru a safiyar yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da haka, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da kasancewa a cikin labaran Kani. Zan so don Allah idan yau ne farkon zuwan ka ko kuma idan yau ne farkon zuwan ki ko kuma idan yau ne farkon zuwan ku daure ku dan kula mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Ta haka ne da zarar mu dora sabbin shirye-shiryen za su muka tsaye. Sannan na Allah ku yi daure ku yi mana like ku yi share na wannan bidiyo da muke kai. Mu shiga cikin bidiyo. Turkan shi yanzu nan safiyar yau wannan babban al'amari ya faru. To masu sauraron mu, wata mujalla da ta rawaito abin da ya faru akan social media akan abin da ya faru a safiyar yau. Kwatsam muka ci karo da wani labari a wata mujalla da ta rawaito kamar yadda zamu nuna muku a zahiri ainihin cikakken abin da ya faru. To masu sauraron mu, duba da la'akari wannan tasha ta mai albarka tana yin bincike ta gano ainihin gaskiya al'amarin abin da ya faru. A bisani sannan take dora muku. Wannan wata majalla ce da muka samu safiyar yau yanzu nan muka samu ainihin wannan cikakken labarin ainihin abin da ya faru. Sun rawaito ga ainihin fitacce shahararre gashi nan. To shin da gaske ne ko ba da gaske bane? Ku ƙara biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ganin yadda za ta kaya. Tofa ana wata ga wata daga ƙarshe dai ainihin binciken da muka a wannan mujallar da ta ɗora da kuke gani a zahiri to ba gaskiya ba ne. Yanzu haka ma ainihin fitacce shahararre yana ta hankalin shi kwance bai ma san abin da ake yi ba. To masu sauraron mu, wannan wani lokaci ne wanda muka zo wanda kana can kana kwance za ka zo a yi ma sharri baka ji baka gani ba. To masu sauraron mu, abin da zamu ce sai dai mu ce Allah kyauta kuma Allah kiyaye gaba da abin da yake faruwa a social media baki ɗaya. Yanzu za an karaɗe baki ɗaya ƙarya ake ta yaɗa ba gaskiya ba. Muna godiya sosai, muna jin daɗi da kuke bi mu sadaka a cikin tasha ta mai albarka kuma muna jin daɗi. Dan Allah ku ci gaba biyo mu, ku yi mana like, ku yi mana subscribe da alama ƙarar. To masu sauraron mu, wannan abu da ya faru Allah kyauta kuma Allah kiyaye gaba. Allah sa kuma magana gaskiya mu daina akan waɗannan abubuwa da suke faruwa a social media kamar yadda suke yaɗa jita-jita ƙarya akan abin da bai faru ba kuma su ce ya faru. To masu sauraron mu, mun gode sosai, mu haɗu a lokaci na gaba.